Masu saurare assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da saduwa da ku a cikin shirin siyasar mu a yau. Shirin da ke zo muku daga nan gidan rediyon tarayya na Royal FM akan mita 101.5 da ke nan birnin Sokoto. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fitar da jerin sharuɗan da 'yan takara ya zama wajibi su kiyaye a wajen kashe kuɗaɗe a yayin yankon neman zaɓe. Kuma komai ƙarfinka, komai mulkinka, komai kuɗinka, komai duk wata gudunmawa da za ka samu ta kowace kafa ba a so ka haura zunzurutun wannan zambar kuɗi na naira biliyan 5 a takarar shugaban ƙasa. Shin ko gaskiya ne ayyukan gwamnatin jihar Sokoto a ƙaramar hukumar mulki ta Wamako kawai aka yi su? To waɗannan abubuwa ba mu hana ɗan adawa shi suka ta cewa ya mai da abu ta gehen wuri guda mu. Matawalli ya yi ayyuka wurare da dama. Amma mahi akalla ayyukan da ya yi a kasarawa akalla yau insha Allah rabbi kowanne mahaifa tambol take to wanda aiki da yamma alhamdulillah. Za ku ji waɗannan da ma sauransu a cikin shirinmu na yau da ni Zubairu Ahmad Kasarawa zan gabatar. To madalla, a daidai lokacin da aka soma yakon neman zaben shekarar 2023 hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta shirya taron wayar da kai ga dukkan jam'iyyu a jihar Sokoto akan yadda ya kamata 'yan takara su kashe kuɗi. A Najeriya dai an sha yin ƙorafe-ƙorafen cewa marasa ƙarfi ba su iya tsayawa takara yayin da kuma ake kashe miliyoyin kuɗi wajen sayan masu zaɓe. Malam Albani ta kai na sashen wayar da kai na hukumar zaɓe ta jihar Sokoto ya bayyana iya adadin kuɗin da hukumar ta yadda a hukumance. Kowane ɗan takara ya kashe tun daga kan shugaban ƙasa ya zuwa kansila. A cikin sashi na 2022 wanda aka tabbatar a kansa za a aikin zaɓe, sashi na 88 na wannan kundi ya zayyana cewar duk 'yan takara akwai abin da za su iya kashewa wajen yekuwa ko gwagwarmayar neman wannan kujera. Alal misali, shi wannan kundi ya zayyana sai ya fara da akan dan takarar shugaban kasa sai ya ce dan takarar shugaban kasa kada ya kashe kuɗin da ya haura naira na gugan naira biliyan 5 miliyan 5,000. To wannan aiki ya samu 'yan kasa watakila wani ya ce to idan ba ni da wannan ni ba zan takarar shugaban kasa ba kenan. Shi sa jam'iyyun suke da yawa suka kai har 18 wala Allah ka iya gwada kwanji ka kashe ƙasa da haka. Kuma komai ƙarfinka, komai mulkinka, komai kuɗinka, komai duk wata gudunmawa da za ka samu ta kowace kafa ba a so ka haura zunzurutun wannan zambar kuɗi na naira biliyan 5 a takarar shugaban ƙasa. Haka gwamna mai neman kujerar gwamna ba zai kashe sama da naira biliyan guda ba, miliyan 1000. Haka ɗan takarar majalisar dattijai ba zai kashe kuɗi sama da naira miliyan 100 ba. Haka ɗan takarar wakilan tarayya ba zai kashe sama da naira miliyan 70 ba. Shi kuwa na majalisar jiha aka sahale masa kada ya wuce naira miliyan 30. Can kuma sai aka ce miliyan 30 ga ciyamomi. Amma mu a nan a ɓangaren mun tashi bayani muna magana ne da area council guda 6 na Abuja da kansulolinsu wanda hakkin zabensu ya rataya a wuyan hukumar zaɓe. Saboda haka kuma akwai tara ta naira 500 ko wata 9 akan wanda ya karya wannan doka. Za a sha mamaki mutane su ce to ta yaya hukumar zaɓe za ta gano mutum ya kashe wannan kuɗi ko ya haura idan kai ƙasa da wannan kuɗin ba kai laifi ba, in ka haura ne laifin. Haka zalika hukumar ta INEC ta tabbatar da cewa duk zaɓen da aka samu wani tasgaro a cikinsa ta hanyar wuce ƙa'idar kuɗaɗen da aka bayyana to ana ganin sahihancin sa ya ragu. Mun fito da wani tsari ingantacce sahihi wadda zai tabbatar da cewar kowace jam'iyya kowane ɗan takara an yi masa adalci daidai gwargwaro. A saboda wannan shi yasa hukumar zaɓe ta fito da wasu jadawali da wasu fama-famai waɗanda wasu jam'iyyu da 'yan takara su za su cike, wasu kuma mu idanmu da kunnenmu su ne jiyau za mu cike, kuma so za mu tattara kafin zaɓe, lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe. Kowa ya sani wannan ƙasa tana buƙatar duk abubuwan da za ta yi don ci gabanta sai da zaman lafiya. To saboda haka shi yasa aka shimfiɗa waɗannan ƙa'idoji
hukumar zaɓe ta yi wannan ayyuka ne ko tana yi ne saboda cikin ayyukanta da sashi na 153 na kundin tsarin mulkin Najeriya na hijira 1999 wanda aka yi kwaskwarima ya ƙirƙiri hukumar zaben, kuma cikin kundin tsarin mulki kuma cikin kundin tsarin zaɓe na wannan shekara na 2022 ya zayyana ayyukan hukumar zaɓe. To ciki har da wannan abin da muke yanzu an saka su ne saboda ita wai duk sanda aka ce sahihin zaɓe, ingantaccen zaɓe, karɓaɓɓen zaɓe ba yana nufin kurin kacokan ya ta'allaka ne akan hukumar zaɓe ba. Shugabannin ƙasa, mabiya, 'yan siyasa, shugabannin jam'iyyu, 'yan takara, jami'an tsaro, ma'aikata na wucin gadi da na dindindin na hukumar zaɓe, duka wannan abu ya rataye ne a kansu. Shi idan aka ce sahihin zaɓe, idan wani abu ya rushe a ciki ko da zaɓen ya yiwu sahihancinsa ya raunana. Masu saurare kuna tare da shirin siyasar mu a yau da ke zo muku daga nan gidan rediyon tarayya na Royal FM akan mita 101.5 da ke nan birnin Sokoto. To daga batun dokar da hukumar zaɓe ta sharɗanta masu neman mukaman siyasa a Najeriya, sai kuma zancen da ya shafi ayyukan raya ƙasa. Tun bayan da gwamnatin jihar Sokoto ta soma aiwatar da wasu ayyuka a jihar, wasu ke ta'allaka yunkurin gwamnatin da zabar karamar hukumar mulki ta mako bisa ga sauran ƙananan hukumomi da ke faɗin jihar Sokoto, inda kusan manyan ayyukan da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambol ke gudanarwa ke a garin Kasarawa. Sai dai baya ga haka akwai magoya bayan jam'iyyar APC a garin na Kasarawa da ke korafin yadda wasu ayyuka da ake yi yanzu haka suka zama tamkar ɗaici a ɗebe ɗaya a ta bakin masu lissafi. Alhaji Junaidu Sardauna Kasarawa ya shaida wa shirin siyasar ma a yau cewa baya ga amshi filayen mazauna garin Kasara ba tare da biyan su ba har kawo yanzu, gwamnatin jihar Sokoto ta kuma rusa wata katafayar asibitin da shan koda da Farfesa Aminu Bello Kasarawa ya jagoranci aiwatarwa. Babban abin da ke cinin tuwo a ƙwarya dangane da wagga tafiya ta wagga gwamnati shine irin ci baya da mun ka samu jihar Sokoto. Saboda abin da ka faruwa ga harka ta gwamnati, akwai talakawa manoma, akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikatan gwamnati. Gwamnati ta kowace jiha suna a gwamnati. Abin da ni kalubalanta ga wagga gwamnati, babu manomi da ba a taimaka wa manoma ba, babu taimako ga 'yan kasuwar jihar Sokoto, babu taimako ga ma'aikatan jihar Sokoto. To shin menene ka faruwa? Saboda an yi gwamnatoci waɗanda sun karuto kahin wagga, kowane ya taka rawar gani irin wanda ya iya takawa. Kamar misali irin gwamnatin Attahiru Alhatu Bafara ya taka tashi irin rawa ga manoma, ya taka tashi irin rawa ga ma'aikata, ya taka tashi irin rawa ga 'yan kasuwa. Gwargwadon nashi iko an ka dawo an ka biyo ga Dr. Magatakarda wa maku, shi ma shi a sha kundin ga dukkan abin da a ci gaban jihar Sokoto, saboda shi akwai abubuwa da dama waɗanda ya asasa waɗanda ba su cikin gwamnatin jiha, shi ya asasa su saboda experience ne da zamanai da cijo da zamanai mai son ci gaban jihar Sokoto. To ai daga cikin bayanan da kai na cewa babu wasu ayyukan ci gaba, misali nan Kasarawa akwai ayyuka da kusan za a ce shi gwamnan jihar Sokoto ya, kamar ita asibitin koyarwa ta jami'ar jiha da kuma filin wasa wato stadium wanda ake kan yanzu da kuma makaranta da ke kwaleji ta 'yan mata. Waɗannan a wurinka ba ci gaba ba ne? To abinda a ci gaba ga jiha ko ga ɗan ƙasa ko ɗan gari, idan aka kawo aiki ga garinku to ku tabbatar da 'yan gari ku asahun gaba ga cin unhannin wannan abin. Alhamdulillahi a nan cikin garinmu na Kasara Gombe Diksiri kowane irin fasaha Allah ya bamu. Idan direbobi na muna da su, idan lebarori na masu ɗauka abu ga kai muna da su, sannan babu babban siti kamar Abuja. Yaranmu na garin Kasarawa suna iya tahiya aiki da aka tunan har Abuja ana ɗaukar kahintocinmu, muna da kahinta daga farkon gina foundation har aka yi tsawon gina, muna da masu aiki waɗanda sun ka kware da ita. Abinda a ci gaba ni wuri na wanda na san a ci gaba in an taho ga cikin garin ku an aune muku gonaki, abinda ya kamata masu aikin nan su zan majority 'yan garin nan na. Muna da magina waɗanda kowace irin gina aka yi da sama hawa 15 muna da su waɗanda sun kai wannan aiki. Kalubale kuma gashi na awo, bayan an yi awon asibiti an ƙare
an dawo an koma ɗibar kusan 3 ɗinta an aune an hana matalakawa kuɗi an hana matalakawa lilwa shin ina na za mu sakanmu. Sannan aikin gwamnatin jihar Sokoto wanda Aminu ya yi aiki wanda ɗan kasarawa wanda a ɗan cigaban jihar Sokoto ko in ce gaba ɗaya na arewa ba mu da wanda ya gwada muna ya hita kuma za a ci unwani hita ta kamar Dr. Aminu Bello Kasarawa. Sanin kowa na da nan idan matsala ta kidoye ta same ka ciwon koda sai an ɗauke ka an kai ka India, amma cikin taimakon Ubangiji Allah ya ba mu likita wanda an ka ba shi dama saboda ƙwarewa ta da taimako ne da Allah ya yi an ka ba shi dama duk inda ya so a yi asibitin nan shi ba da wuri a yi ta saboda tsananin kishi ne na jiha ta da tsananin kishi ne na local government ita da tsananin kishi ne na gida ya ɗauko aikin ya kawo shi Kasarawa ya ba su wa ya ce a yi su saboda ɗaya sun ci gaban jihar Sokoto. Me ya faru kenan? Abin da ya faru sai bai azagina ka ko san bai tun da ba jahili na ba bai azagina ba tare da sanin jihar Sokoto ba sai da azagina an haka linta ya kashe kusan naira miliyan 40 amma saboda gwamnatin jihar Sokoto bai da bukata da ci gaban jihar Sokoto da ci gaban kasar ga yasa an ka rushe aikin nan su da ta rushe shi akalla ya kashe naira miliyan 40. To ko kun tuntubi bangaren ita gwamnatin jihar Sokoto don jin dalilin rushe wannan aiki na Farfesa Aminu Bello Kasarawa? Ai abin da yasa mu hannu bai kai ga gwamnati na wanda za mu yi wannan bincike amma mun san abin da mun ka ɗauka sannan samun irin su Dr. Aminu Bello Kasarawa ga jiha abin bugun gaba na ga duk wanda a shugaban jihar nan samun irin su ka same su cikin jihar ka idan ka san darajar kanka babu ci gaban da ya shi don duk wanda ya ɗauko aiki wanda zai hidda jihar ka ya kawo shi gidanka ya ce aishi to in ɗa kake kana da kwakwalwa kuma kana son ci gaban mutanen jihar ka baka ce ya ba a aikin nan saboda yanzu an rashin lahiya koda ta samu tun za a mai da shan koda sai an kai shi India sannan wurin ga an auna turawa na ƙasa da ƙasa sun to an auna an ce wurin da yayi daidai ga shiga airport an ba shi dama ya taho ya aza wannan gina ya kashe kusan naira miliyan 40 sannan an ka to an ka rushe ta to nuna na za a gwada mana ci gaba mi an wani wadanga ayyuka da an kai mana tunda wagga asibitin ta haidda jihar Sokoto gaba ɗaya. Wasu na cewa watakila dalilan da yasa gwamnatin jihar Sokoto dakatar da wannan aiki saboda za a yi asibiti ta koyarwa ta jami'ar jihar Sokoto wanda kuma a hali yanzu gashi nan ana yin ta. Baka ganin wannan za ta iya mai waccan asibitin da kuka rasa da farko? Ba ta rimayewa don asibitin koyarwa ta jihar Sokoto akwai asibitin koyarwa ta Federal Jami'ar Usman Danhudu ta rufe wadda ta jiha wagga ko Afirka gaba ɗaya babu ta Afirka gaba ɗaya babu ta amma an ka same ta Sokoto State kuma ko Sokoto State local government ɗin wa muku ko mu muna ɗaukan ma kila tun muna yan local government ɗin wa muku na ya hana aiwan ga aiki. Wasu na cewa idan kan lura da mafi yawancin maimayan ayyukan gwamnatin jihar Sokoto kamar yayi su ne a karamar hukumar mulki ta Wamako. Alal misali farko na maka misalin cewa wannan asibiti ta koyarwa da kuma makarantar 'yan mata da kuma ɗakin wasanni da ake duka a garin Kasara kuma karamar hukumar Wamako ce sai kuma hanyar sama wato flyover wanda ake bangaren Nujin Sambo dukkanin garin Wamako ne. Yanzu gashi kana cewa kana ganin don suna garin Wamako ne yasa mai girma gwamna ya ruguje waccan kuma ke kokarin yin nasa. To wannan aiki da an kai Kasara ai bin na yi shi Kasara saboda Kasara ta zama city ko mutum na so ko bai so duk babban da aka so shi biyo shiga aiki sai an yi shiga kan titin garin Kasara kuma da cikin garin Sokoto babu inda hili suke inda safe suke inda za a aiki wani wanda ya taho da wata ƙasa shiga ne kamar Kasara. Sannan aiwa ga asibiti baya ga asibitin da ya gina ta an ka ɗibi hilin da za a yanta an ka hidda titi ba ta shahi asibiti ta ba kuma ba ta hana asibiti ta ba sannan in son ci gaba akai inda son ci gaba akai ba da ma shi kai wurin nan a roshe wannan asibiti aiwa ga asibiti tunda tana gaba ga wagga saboda ai an ka ce abu Afirka gaba ɗaya babu shi ya saba ma jiha da an ka kunshe cikin jiha ba ko federal ba. Kadiba ma an ce ma da shan koda zu in ya samu mutum sai an kai shi India yau an samu shi gashi cikin jihar Sokoto kuma jihar Sokoto local government din muku mu akwai abin alfahari wanda ya yi muna haka Allah ya ba mu da mai kishin kasa mai kishin kai ne mai kishin gida a to ai muna walakanci mu ai muna walakanci wallahi duk wanda dan Sokoto state in ya san abin da shi kai ya ji wagga magana ta ya kamata shi kishin shi bar Aminu ba dan kishin kasa da ba. Da farko ka ce an auna filayen mutane akan waɗanda ayyuka guda uku da ake yi ba a biya mutane bane shi yasa kake bada misalin cewa an auna filayen mutane bakin aikin da an ka biya wanda an ka aza aiki gare shi
bakin awon da an kai yanzu ina tabbata maka yayi uku din asibitin nan ba a ba kowa ko sisi ba, kuma an faɗa ma duniya an aune an sa bikul an yi komi. Ina ba mai girma gwamnati shawara da shi diwo shi san haƙƙi na jama'a waɗanda a bisa gare shi, saboda ita rayuwa kowa ya yi mulki ɗan lokaci ne shi kai. Don haka ni ina cikin waɗanda ka ba gwamna shawara ga wasu abubuwa shi dubo game da asibitin da ya samu kurara da dama, don ni ban da abin da ne kwan bakin ciki kuma da ka jin ciwo irin asibitin gadar kora da an ka hana muna. Duniya babu abin da ya dame ni wanda ya fi shi. Sannan ni ce maka babu ci gaba ga manomi, lokaci bai yi na noma a ce ga taki wanda gwamnatin jiha ta bai ba mu san shi ba. Lokaci bai yi na taimako a ce gashi an shirya wani buki wanda aka ba manoma ko injin ma ko an haddar salo na cewa an ba manoma rance, to ni dai ban san shi ba. Amma sanin kowa na gwamnati da ta shuɗe duk da karamin manomi haki an baka buhun taki, gaskiya ka waɗe ta komi ɗacin ta. To don haka babu manoma. Sannan ɗan yan kasuwa Sokoto suna nan walakance ga titi, kowace cikin jihar Sokoto ya san yan kasuwa Sokoto na nan walakance ga titi. Aƙalla yanzu an yi wata nawa da yin wutar Sokoto. Yan kasuwa Sokoto sun biɗi a ba su wuraren su gyana da kansu su koma cikin ruhin asiri an hana musu. Alhali yanzu kila ma mun shiga cikin wani hali game da kasuwar, tunda an ki gyara kuma ana ta bandara musu abin da aka nufi ba. Mu muna ma jin raɗe cewa an ba wani kamfani ita. Ka sani fa akwai gwamnoni na jihohi waɗanda sun kawo taimako saboda sun tausaya ma 'yan kasuwa. Shin me yasa da haƙƙin da an ka ba 'yan kasuwa an ka rasa naɗa shi kwamiti a hannun ta musu su ɗan gizogi? To ni na ɗan kasuwar jihar Sokoto yanzu zai yi cewa ya unhana da gwamnatin jihar Sokoto yanzu kana tsakiyar titi zame mu daga gwamnatin Bafara haka kawo gwamnati alu ba mu san a kwana 25 ba a ba ma'aikaci albashi ba, amma yau an kai kwana wata sai shi kwana 40 da inda duk kai ma'aikaci baka amshi albashi ba dan kasuwa ya mutu, wanda ka baka bashi ya mutu. An kwan 40 ba a bada albashi ba, an dimmi a kwana 40 wata ya kwan 30, an dawo bayan kwana 30 goma ga wata sabo sannan gwamnatin jiha ta yi albashi sannan gwamnatin local government ta yi albashi, wanda ba mu saba da haka ba. Don haka ni ina kira ga gwamnatin da ta duba ta gyara, sannan lokaci ya kule, sannan su sani mun san abin da muka yi, kuma kowane dan adam yana da tashi rawa ta taka. An ɗauko su rabano kowane akwai wanda yake kadiba ka zo alaji ka zo kasuwa kadiba inda tsakiya hanya an kashe hanya, kowa mai bin hanya wahalce, wanda ya kasa kayan ne na sai suwa wahalce. Abin ga ko gudunmuwar da an kawo tana wa 'yan kasuwa taimakon wani abu su gyara, sannan sun biɗi a gyara a ba su wuraren su gyara su koma. Yanzu ba a san ma mai wuri cikin sabuwar kasuwar Sokoto ba. Duk matakin da aka ɗauka yanzu wani aiki da za a yi shi a gama na kamfen na mutane ko ba ma hukata na ba, dole su hakan su kiyamun laili. Wani mataki za ku ɗauka wanda kuke ganin gwamnati za ta iya gyara wannan ƙorafe-ƙorafe da kake zargi kansu? Domin wanda da wani mataki ba mu canza mashiga, tun da duk wanda ya tuho abin ƙware zaɓe ne an kai, kuma wanda ya tuho bai abin ƙware ba zaɓe ne an kai. Ko da yake waga gwamnati haramtattata, don ko kansila mu ba mu san ga mazaɓa a ce ya ci da ƙuri'a 300 wale gwamnan jiha. Don haka duk shi yasa abubuwa sun ka zama haka. Wannan wasu suna iya cewa zargi ne saboda ai hukumar zaɓe da kuma hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke ya tabbatar da shi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen da ya gabata. Ai tun da ƙuri'a guda an ka ce ka kasa da ita ana cewa kayan nasara, amma dai abin dubawa na a ce zaɓen gwamnatin jiha gwamnan Sukutun a ce ya kasa da ƙuri'a 340. Malla abin dubawa na. Shi yasa duk abubuwan sun ka tabarbare, saboda duk abin da aka so duk abin da za ka yi ka tsaya ka dan kamanta. Gashi nan gwamnatin bata unwani duk waɗanda sun kai ta ba, gwargwado amma aka sai yan kalilan sun kan wani gare ta, wanda yake duk da jaki kaka aiki da shi lokacin gwamnatocin da sun kauce ba fara da ta'alu, duk da jaki kaka aiki da shi ka samu, in dan ga aiki kake ka samu da ka hito ɗaukaka aka aiki, saboda mutane sun tafi sun samu, yan kasuwa sun samu, ma'aikata sun samu, ko wata ɗauka ta aka kai dan ga aiki sai ka to ka samu aiki ka wadatar da iyalanka. Amma yanzu kowa mace shiki, in ba dan sebin ka kai ba kana noma kana dan jalin da haka ci, yanzu kowa cikin cikin wani yanayi yake. Sannan yanzu mu an kawo aiki nan asibiti, bayan waɗanda an ka ɗauka kan hanyar ɗauka gadi babu wani abu wanda abin bugun gaba sai ka tai da dan ramande in ka samu a ɗauke ka lebara, wanda ke ba haka akai ba. To game da korafin da shi Alhaji Junaidu Sardauna ya yi, mun kuma ji daga bangaren wasu magoya bayan jam'iyyar PDP waɗanda 'yan haifin garin na Kasarawa ne, waɗanda kuma suka ce su kam sun amfana kuma su kalamai duk na 'yan adawa ne. Malam Mode Kasarawa ya ce babu wani abu da suke iya cewa gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal a garin na Kasarawa sai dai godiya. A cikin gwamnatin Matawalle alhamdulillahi 100% mu 'yan Kasarawa mun ga canji 100%.
kuma alhamdulillah wagga tahiyya muna nan 100% tashi duk wanda aka yayi muna akalla wagga tahiyya ta uban doma da ya aza muna mun gode 100% sannan ayyuka waɗanda ya kai muna tsakanin nan asibiti da makaranta da stadium waɗanda abubuwa da ya kai muna mun ga inhwanin su 100%. Ubangiji Allah shi ba da ikon da aka hada lahiya. Ubangiji sarkin sarauta Allah ka sa a kare lahiya kuma ubangiji Allah ka ba mu nasara. Yanzu ta wani bangare waɗannan ayyuka da kalli safo suka amfane ku ko kuma suka amfani jama'ar Kasarawa? To ta gehen inhwanin akalla da bakin sadda aka aza nan wagga asibiti akalla tubalinta da aka fara tsakanin lebara da mai aiki in Allahu ya so waɗanda na unhwana akalla tsakanin maza da mata suna da yawa kuma 100% su mutane waɗanda na samu unhwani a kanta in Allah ya so yanzu tsakanin maza da mata mu irin mu matasa wallahi mun ji daɗi 100% kuma ubangiji Allah shi ba da ikon da aka yi lahiya aka kare lahiya. Akwai masu korafin cewa su fa kamar wato rijiya ce ta ba da ruwa guga ya hana. Misali waɗannan ayyukan sun ce an aune filayensu kuma ma wasu ba a biya su ba wanda suna ganin ba kamar ci gaba bane sabani da kake bayani. To wannan abubuwa akwai adawa ciki kuma in Allahu ya so ban sa ran wagga tahiya ta zamo ta cewa an yi zalunci saboda bai gadi zalunci ba matawalli in Allahu ya so saboda abubuwan da ya fara komai zai shi bisa tsakani da Allah da abin da Allah ba shi ikon yi kowa duk abin da kaga mutum na gabatar suwa to wannan akwai adawa kuma adawa ba a hana dan adawa shi abi ne awo shi ko sani akalla da bakin gwamnatin da ya gada har zakkuwa shi da ya kai kowa na shi awo sannan awo ne kuma bai ba da damar cewa a aune na talaka hili a hana mishi abin da za a biya ne bisa ga abin da ya zan ya huskanci abin da an ka auna duk abin da an kawo awo an auna sannan mun gadi wagga tabi'a ta awo ga gwamnatoci da dama inda na wuce to wanga awo da an kai za a ba ko hakki ne. Baya ga haka wasu suna ganin kamar mai girma gwamna ya mayar da ayyukan jihar Sokoto a karamar hukuma guda kamar misali ita Kasarawa kaga tana cikin karamar hukumar mulki ta Wamako. Kana da wani karin bayan da za ka yi kan ku kaɗai ne ya zaɓa saboda soyayyarsa da ke tsakaninsa da tsohon gwamnan jihar Sokoto sanata Aliyu Magatakar Dawama ko kuma da yana yin ayyukan ne kawai domin ci gaba me za ka ce game da haka? To waɗannan abubuwa ba mu hana ɗan adawa shi suka ta cewa ya mai da abu ta gehen wuri guda mu matawalli ya yi ayyuka wurare da dama amma mahi akalla ayyukan da ya yi a Kasarawa akalla yau insha Allah rabbi kowanne mahaifa tambol take to wanga aiki da yana alhamdulillah sannan yayi ba ayyuka ai akwai abubuwa waɗanda asibitoci da su kotunai da cimma waɗanda nan lalace ko aka bari tun 2000 ne nake ce maka waɗanda zamba akwai su ba an yi tabbatun su suna annan yana gabatar su da bakin gwamnati da ya gada har zuwa ga dake sama yanzu in ga ayyuka da ya kama waɗanda manyan ayyuka idan Allah ba shi iko ya hada mana su to insha Allah rabbi bisa iznillahi ta'ala ina mai tabbata ma dan Kasarawa ko dan jihar Sokoto dai inda ya bi hanyar ga ta airport to ba zai manci da gwamnatin Tambuwal ba sunan wasu ran muna kusa ga wurin tiyata ɗakin tiyata na fida ko to muna kusa gare shi don hakan ga kaga yanzu misali ga wadda hanya wadda ta zo bisa ga wurin tiyata ne don hakan ga akwai wannan kuma wani bangare ne ga teori ga muna tafiya injiniya nan muna filin abinda asako na wa gwamnati alhamdulillah ubangiji Allah ka bada ikon da aka karuwan ga aiki muka yi unhani da shi saboda sako na gwamnati duk wanda ake hikima irin wanda ya zan a zo a kalla a diba a gani Tambuwal ko dan Kasarawa ne iya kashe hikima haka akalla wannan gwamnati mun samu unhani 100% ubangiji Allah ka ba mu ikon da mun kai unhani da ita wayannan da ke ayyuka ubangiji Allah ka ba su ikon su a ƙara wannan aiki wanga dan kwangila ubangiji Allah ya ƙara kawo mishi ƙarin gwiwar da ya hada ingancin kin ayyukan da na rage
muna roƙon Allah ya bada iko, Allah ka ba mu nasara akai. To yan jam'iyyar APC ba za mu hana mutum ya korafin shi ba, wanga ayyuka da ake yi ba wai jihar ƙasa ɗaya aka yi ne ba, gaba ɗaya 23 local government babu inda Tambuwal bai rega ba yayi ayyuka waɗanda zan suna da muhimmanci, ya ga da wasu ayyuka kuma shi nan shi na isuwa ga gwamnatin ta ƙare. Don haka ga gwamnati tashi da yake yi kuma yanzu ƙarshe ta take yi kuma yana ayyuka waɗanda zan suna unhwani insha Allah rabbi a jihar Sokoto gaba daya. To masu saurare da waɗannan kalaman na Modi Kasarawa kuma mai goyon bayan jam'iyyar PDP, shirin siyasar ma a yau na wannan makon ya zo matuƙa. Yanzu a madadin jagoran shirin shugaban gidan rediyon tarayya na Royal FM Alhaji Sani Bello Ismail, sai kuma daukacin abokan aiki, ni Zubairu Ahmad Kasarawa na shirya na kuma gabatar ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.